لله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نتكلم عن الاغتسال، الاغتسال على صفتين. طيب، بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أكرمتمنا الدروس المهمة لعامة الأمة ينزكم زام كرنتا واتو وانكاني وانكاكما أمسلنشي ينادى نو إبيو صفة مجزئة سهلة واضحة. صفر فاروكو ينادى سيبو بيبيو صفة تفاروكو إتتشي صفر دا تا إسر مكا إنكاي تاي تنادى سوكي ينوي بقلبه ita ne kuma yayin niyya a zuciyarsa yusammi yaqul bismillah ya bude baki ya ce bismillah yu'ammim jami' al-badan bil ma' wa ma tahta ash-shu'ur al-khafifa al-kathifa ma' al-madmadh wa istinshaq wa istinthar sai kuma ya game dukkan jikinsa gaba daya da ruwa in yazo bangaren gashin sa ciki ya tattaba cikin gashin gaba daya gashin sa na kai da sauransu ya taba ko ina da ruwa idan yayi haka wanka ya samu wa yakhruj bi hadhihi as-salli la yahtaj yatawadda shikenan idan yazo dama a ciki yayi su kurkuran baki yayi su alwalansa da sauransu sai ya fita ya je ya salla bai bukatar sai ya saki wata alwala marra ufra za mu saki maimaitawa yanwi bi qalbi yayi niyya a zuciyarsa yusammi yaqul bismillah yace bismillah da harshen sa yu'ammim jami'a al-badan bil ma' ma tahta ash-shu'ur al-khafifa wal-kathifa ma' al-madmadh wastinshaq wastinthar sai kuma ya game dukkan jikinsa da abin da ke da alaka da gashin sa gashin nan kuma mai yawa da mai kadan da ko ina dai a jikinsa dai duk ya tattaba sa'annan yana mai kurkuran baki yana shakaruwa a hanci yayi dai alwalarsa shikenan na'am al-iqtisal al-kamil mustahab afdal iqtisal iqtisal an-nabi sallallahu alaihi wasallam sifa ta biyu ita ce sifa mafificiya irin wanka na annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaghsil al-farjayn al-qubul wad-dubur in ya tashi na farko zai wanke gabansa da baya wajen fitsari da wajen bayan gari yana mai bakalbe yayi niyya a zuciyarsa yusammi yaqul bismillah yace bismillah da bakinsa yaghsil kaffayn ya wanke hannunsa tafi guda biyu yatamaddad yastanshiq istanthar ya kurkuri bakinsa ya shakaruwa ya fyace yaghsil al-wajh ya wanke fiskansa yaghsil al-yad al-yumna ya wanke hannunsa na dama yaghsil al-yad al-yusra ya wanke hannunsa na hagu har gwiwon hannu yaghsil ar-ra's rawi bil ma' ma' al-udhunayn ya wanke kansa ya caccakuda shi ya wanke shi da ruwa tare da kunni yaghsil ash-shaqq al-ayman kamilan na'am ya wanke gefensa na dama gaba daya daga sama har kasa ويغسل ثم يغسل الشق الايسر كاملا سأنني داو جيفن سنا حغو يا وانكي شي غبا دينسا ثم يغسل الرجل اليمنى ثم الرجل اليسرى سي يكوما جيفي وانكي كفن سنا داما سأنني وانكي كفن سنا حغو نعيد مره اخرى زامو ساكي ميميتاوا يغسل الفرجين يا وانكي غبنسا دا بايانسا ينوي بقلبه يا ينيا دا زوچيارسا يسمي بسم الله يچي بسم الله يغسل كفيه يا وانكي تافوكانسا غودا بيو يا كركوري باكي يا شاقرو يا فاتشي يغسل اليد اليمنى ثم اليسرى ya wanke hannunsa na dama sa'annan sai hannu na hagu yaghsil ar-ra's rawi bil ma' ma' al-udhunayn ya wanke kansa ya caccakuda shi da ruwa tare da kunnuwa biyu yaghsil ash-shaqq al-ayman thumma al-aysar kamilan ya wanke gefensa na dama sa'annan ya dawo gefensa na hagu gaba dayan su thumma ar-rijla al-yumna thumma ar-rijla sai ya koma gefe ya wanke hannunsa kafarsa ta dama ya wanke kafarsa ta hagu wa yakhruju yusalli sai ya tafi ya je sallar sa wallahu a'lam to wannan ita ce cikakkiyar wanka Allah subhanahu wa ta'ala shine masani Now.